a daina bin al'aurar 'yan uwa. Me wane yake yi, me yake ciki ne, yaya kasuwancinsa, yaya yake da banki, yaya yake da kaza, yaya mutanen nasa, ko za mu yi masa kaza. Manzo Allah ya ce duk wanda ya bi al'aurar dan uwansa wallahi Allah sai ya kunyata ka, ko a tsakar gidanka sai ka ji kunya. Imam Abu Ya'la da Imam Turmudi su rawaito wannan. Yan uwa musulmi, waɗannan fa abubuwa su ne yanzu ake cin abinci da su. Babu addini ga wanda bai da amana. La dina liman la amanata lahu. Duk wanda ba shi da amana, annabi ya ce bai da addini. Amma yau musifar da muke ciki, rashin amana. Kana tsoron matarka akan amana, kana tsoron ɗanka akan amana, kana tsoron yaronka a kasuwa akan amana, kana tunanin yau waye zai rike maka amana. Cin amana a ofishin gwamnati, cin amana a kasuwanni, cin amana a ainihin gurin mu'amaloli, cin amana a auratayya. Ka ɗauki yarka ka bawa sirri ma khalaq. Allah ka tsare ni daga sharrin abin da ka halitta gaba ɗaya. Wannan rayuwar malam kana da garanti akan mutane? Na gindinka shi zai maka sihiri, na kusa da kai shi zai kifar da kai, zai maka bakin ciki saboda me yasa kake samun kuɗi, yana ma bakin ciki me yasa Allah ya baka lafiya, me yasa Allah ya baka mulki, me yasa Allah ya rufa maka asiri, bai ganka a rana ba, bai ganka a gajiya ba. Da haka yawan karanta qul a'udhu birabbil falaq da karanta qul a'udhu birabbin nas magani ne na sihiri. Mutumi na kai addu'a, ba a alfahari akan mace. Duk wanda bai yi aure ba ya cika baki, haba ni ai matata kaza, ni ai a gidana, to ka bashi lokaci. Waɗannan mutanen da kai ganin su, wannan halittar kaga mata, manzon Allah cewa ya ni ban taba ganin abu mai rauni amma da yake tafiyar da hankalin mai hankali a cikin ku mai matsayi irin mace ba. Karamar mace bata kai ta kawo wallahi sai ta gigita mutum babba. Sai dai wanda bai san kimar lokaci, sai dai wanda bai san kimar lokaci ba.